Gaskiya yayi Sadiq. Idan har zaka dinga treating dina kullum kamar da kai treating dina yau, wallahi no more problem. A'a, ba zan ɗaukan ma kaina abin da ba zan iya ba. Yau fa sai da na tsayar da komai gaba ɗaya uzurin ki nake. Yau ba kan yi alƙawari na saba. To, hakan ma na gode. Allah ya bar zumunci da ƙauna. Ban wayata ni zan shiga ciki. Haba yayi Sadiq. Tun da zan fa wayan ninki hannuna, ka bari dan ƙara sulada na an kai maka ɗaki. Shikenan. Bari na shiga. Okay to. Bari in bi shi nan. To, abincin ku na nan a dining ko? Alhaji. Kai kana ga yaran nan alamun ba soyayya ku suke ba? Gaskiya ni kaina na ga haka. Na ga alama daban-daban. To Allah ya tabbatar da haka ba. Tuwo na maina wallahi. Asirin mu a rufe. Amin amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mama? Wai mutuwa aka yi? Me faru kuke kuka ba wanda zai ba wani haƙuri ke da mama? Biyan ba mutuwa aka yi ba. Sakamakon daɗe wanda ne a gida ban je gurin aiki ba. Shi ne aka kore ni ga shi daman aikin temporary ne, da shi muke cin abinci. Da shi nake siya wa umman magani yau ga shi an kore ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Surayya dole ki kuka amma ina so ki ban ma Allah komai ya faru da mu muƙaddari ne daga Ubangiji. Insha Allah zai zo ya wuce. Mama, dan Allah ki daina kuka. Na gode da Allah in kin koma chemist ɗin ki cewa doctor dan Allah ya ƙara min haƙuri ina samun kuɗin shi insha Allah zan kawo masa. Kaki wannan magana insha Allah in dai akan maganin mama ne ya dawo gare ni zan yi ƙoƙarin duk yanda za a yi in samu ma mama magani. Na gode. Diyam na gode. Allah ya miki albarka. Amin mama, mama karki damu in dai akan magana iyaye ne. Ai mu muna kan gaba. Ni dai dan Allah ku daina kuka. Insha Allah. Daman cewa ne kwana biyu ban ga Surayya ba na ce to bari in biyo gida in ji lafiya. To ni zan koma gida. Shikenan na gode din jiga da gida. Insha Allah dan Allah komai ya wuce. Na gode. Mama? To sai an jima. Mun gode din. ta kaina oyoyo oyoyo. Mama ashe zaki dawo gare ni. Abba me zai hana ba zan dawo ba. Mama yau kimanin wata ɗaya fa ban sa ki a idona ba. To aikin sanin kasuwanci nake in shiga nan in fita nan in fada can kuma duk neman nan da nake fa saboda ke nake yi. To mama aikin da yake yi ne zai hana ki zo ki ga yarki? To yanzu ba gani na dawo ba. Mama wannan menene haka? Me kike yi a tsakar gida haka? Kin ji matsalata da ke kenan. Ni kin ji abin da ke damuna da ke kenan. Wannan abin ina shan sa tun kafin san zan haife ki nake shan wannan abin da kika gani. Yanzu kuma ban ga dalilin da zai sa ki zo ki takura min ki hana ni sha ba. Abin da nake son ki da shi kawai ki dinga min ki bi ni a hankali sai in daina sha. Kin gane ko? Busy.
Me yake faruwa ban taɓa jin lambar ta haka ba. Amma busy again. Kaga. Bari na jera kaina. Amma ba ta taɓa min haka ba. Me yake faruwa ne? Kyawar gidan Sidiyam zan je da daddaren nan. Are you okay? Ina za ka je haka? Ina zuwa. Zan ɗan fita ne in dawo. Diyam, gana ƙofar gidanku, amma me yasa tun ɗazu nake ta kiran waya ke baki a ɗauka? Na gaya maka ba zan fito ba, wallahi ka tafi ba zan fito ba. Diyam! Ya Sadiq har ka dawo? Wallahi. Dan kawo min kofi na sha. To na shigo? Yayi Sadiq. Lafiya na ga ka fita rai a ɓace, ka dawo rai a ɓace? Ba komai. Ka tabbatar? Ki bari za mu yi wannan magana gobe. Kuna fara ku ce ku ji kun kwanta ba. Muna nan momi. Yanzu dai nake son na je na kwanta. Yayi Sadiq, lafiya muna fira zaka ce zaka je ka kwanta? Ki haƙuri, kuma menene za mu tattauna gobe. See you tomorrow. To, ni ma momi tun da ya Sadiq ya ce zai je ya kwanta, bari in bi shi. Bari in yi ciki. Sai da safe. Ko sai Allah.
Ya Sadiq kenan. Kar nake kallon ka. Kuma kai na wani ni kadai. Na maka da yaran da zaka fahimta, amma baka fahimta ba. Yanzu kuwa zan maka da wanda zaka fahimta don dole ka fahimta. Alhamdulillah umma, jiki dai yayi lafiya gashi yau da kanki ke cin abinci. Kai amma gaskiya na ji daɗi. Ai Surayya ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Kuma zan miki addu'a. Allah ya tallafi rayuwarki. Amin. Allah ya miki albarka. Amin umma. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Amin amin umma. Allah ya ƙara miki lafiya. Kin ga wannan shin abincin ma ya ishe ni. A gaskiya umma ki ci. To da ma tuwo ne. Kar ki damu gobe zan miki ci. To shi ke na yar mama. Diya, wai mene miki ke neman kashe ni? Kai ya kamata ne ma wani tambaye me ne maka kake nema ka ɗauki rayuwata tun lokaci na bai yi ba. Idan na kira ki ba ki ɗaukan wayata. Kina guduna. Wannan dalilin ne yasa na ce lalle akwai laifin da na yi miki. Shi yasa na ƙara so yanzu dan na baki hakuri. Ni ba ni da lokacin da zan tsaya har ka bani hakuri wallahi. Wai kana nufin ka ce min tun da safe kana kofar shagon nan? Na kasa zaune na kasa tsaye. Zuciyata ba ta tunanin komai sai kai. Diyam, ba za ki tausaya wa marainiyar zuciyar da ba ta san kowa ba sai naki. Diyam, zuciyata jaririyar zuciya ce, wadda ba ta san kowa ba sai san ki. Haba Diyam, ni ne yayanki Sadiq a gabanki, wanda kika yi masa alƙawarin cewa duk ritsi dunguya ba za ki juya masa baya ba. Diyam, inda za ki juya ki kalli ƙwayan idona, da za ki tabbatar da cewa babu son kowa a ciki sai naki. Ƙarya kake yi na. Wallahi. Kaga bai cika zuwa yankin ba. Allah. Muhimmi saboda ban so ya dawo time in dawo sai. Amma gaskiya awa da zan yi ba zan dade ba. Awa da Hajjaji Makat. Ki bari yin dan kurba zuman mata. Oh. Zuman mata. Wallahi. Allah ku. Ai da rana ne da kin gaya min da shayi zan hada mu. Shayi? Allah wallahi. Namiji. Ko kuma ma mu je kawai. Namiji ne. To shikenan mu je. Hajjaji Makat. Wallahi lazi Hajjaji Makat. Inda a ce na san da irin ku a Algeria. Kin gane? Wallahi da ni ma da anan zan yi aure. Yanzu sai wai Hajjaju, ina ga barawan nan ya taka. Aisha? Wallahi barawan nan ya taka. Nan ko? Nan ya taka. Aisha? Me gida ka dawo? Me ke yi anan da daren nan? Allah ina sama ne na ji motsi. Allah taimake ka Alhaji. Wallahi wani barawo ne. Sai na leko. Tun da zufa na shigo fa na haura sama ban ganki ba na dan zagaya ko ina ban ganki ba sai yanzu fa na jiyo ki anan. Ina waya ki take na kira ki asu 10 ba ki dauka ba. Motsin da na ji ne da sauri na fito na bar waya ta. Sama da minti 30 na dawo na shiga ba inda ba zagaya ba.
barawon nan yana ga yana ko Kai, kofar nan buzu, buzu Allah jalla taimake ka buzu. Allah taimake ka Ka san me yasa Allah maka gwamna Ka san me Allah yasa maka gwamna Ka san me yasa na dauko ka gadi a wannan katafaren gidan na? Saboda naji an ce ku buza kuna da gaskiya da amana kuma ba kwa faɗin ƙarya a duk maganar da za ku yi. Gaskiya ne To wannan na san amana ba ta ci buzu ba. gaskiya ne wannan To ya kamata buzu yau ma amana ka ta ce ka gaya min gaskiya tsakanin da Allah. Ina zargin ka kai da amarya me kuka yi ba abin da zan maka. wallahi alaji ka san mu gaskiya duk abin da aka ce gaskiya mu shi sa aka yi mu a gabas ka san yankin gabas gaba ɗaya namu to wallahi hajjaji Me za ka ce masa? Ke yi shiru ba ruwanki. Buzu ina jin ka. Barawan da ya zo za ka gaya masa kuma? barawo dai da ya taka na guri kawai sai ya fice dan iska Buzu dan gaskiya aka san saboda gaskiya ka na ɗauko ka. gaskiya ne wannan To buzu me aka yi? gaskiya tun da alhaji ya tambayi gaskiya gaskiya sai dai ko da zan mutum gaya ma gaskiya Kamar ya? wallahi Ke yi min shiru. don shiga cikin daki sai hajjai ta fito sai ta ce wai baka kai geji sosai ta dan fi son buzu saboda ni ka san namu yana da auki sosai illahi lazi ta cikin dakin kamar wallahi kuma na ga